ta ce, gaskiyan magana dajin da nake an koro ni ne sakamakon haɗin kan da dabbobi suka yi suka daina jin tsorona. Na daina tasiri a kansu, ba na iya farauta, yunwa na neman halaka ni. Shi yasa na ga ya dace in canza muhalli in dawo inda za a dinga jin tsorona, ina kalace cikin girmamawa. Ina so ya zamto duk inda na motsa ana tsorona. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hikaya TV, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu da wani labari. Don wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hikaya TV, a danna mana alamar like, a yi sharing kuma ku bayyana ra'ayoyinku. Mun gode. A wani babban daji da ke can gabashin Afirka, daji ne mai yalwar itatuwa da ni'ima da 'ya'yan itatuwa, sannan ga ni'imar namomin daji kala-kala. Sai dai ba su fiya samun namun daji mugaye ba. Suna zaune cikin salama da aminci a tsakaninsu. Wannan daji yana da baiwar da ta sa namun dajin nan suke rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Saboda zai wuya wannan daji kaga ya samu kamfan ruwa. An yi wata damusa wadda yunwa ta fatattake ta, ta faɗo cikin wannan daji daga nesa. Wannan damusa babbar damusa ce mai abun razani da tsoro ga duk wani naman daji. Ta shigo wannan daji cikin yunwa, ta yi kururuwa, ta yi ƙaraji, ta razana namun dajin nan suka shiga firgici da neman wurin tsira. A cikin wannan daji akwai wani jakin dawa mai yawan shekaru, yana da fikira da iya tunani da nemo maslaha akan dukkan wata matsala idan ta faru. Wannan jakin dawa ya tara sauran namun daji don su ji da me wannan damusa ta zo. Ana kallon kallo daga nesa. Damusan nan ta fara gabatar da kanta da cewa, dukkan namun dajin nan ku buɗe kunnuwanku ku ji. Na shigo dajin nan dole ne ku yi biyayya gare ni ko kuma duka in halaka ku. Kowa ya je ya kawo duk wani abu da zan ci in ƙoshi. Dandanan damusan nan ta nemi guri ta kafa ta tsare akan wani kamfan dutse inda ruwan ƙorama ke gudana. Dandanan namun daji suka shiga cikin ɗimuwa. Ya za a yi, ina mafita? Kafin ka ce kwabo, jakin dawan nan ya kira taron manya da sauran namun daji da suka saba yi idan an shiga wata matsalar. Dandanan suka taro a can gindin wata babbar bishiyar kuka domin a nemo mafita. Kowa ya fara kawo tashi shawarar. Biri dandanan ya miƙe ya ce, ‘yan uwa, ai ba abin da ya dace mu wa wannan damusa da ya wuce mu hau bishiyoyi mu ta jifanta har sai ta bar wannan daji. Zomo ya ce, a'a, ai kawai kowa ya nemi ɗan rami ya yi haƙa daidai gwargwado inda zai iya shiga. Za mu yi mata wayo ne, mu raba mata hankali, ta rasa wa za ta bi ta kama, sai mu shige ramukanmu mu ɓuya. Idan yunwa ta ishe ta rasa abincin da za ta ci a dajin, da kanta za ta fita ko kuma ta halaka. Sai raƙumi ya kalli zomo ya ce, ka ji wawa, kai da yake ɗan ƙarami ne za ka iya yin rami da za ka shiga, to ni ina za ka sa ko wuyana balle gangar jikina. Sauran namun dawa suka yi dariya. Nan da nan sai aladen daji ya ce, ‘yan uwa, shawara ta ni a nan, hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Taron dangi za mu yi masa, mu kore shi, ko ya ƙi ko ya so. Bayan kowa ya gama faɗar tashi shawarar, sai wannan jakin dawa mai suna Falke sai ya miƙe ya ce, ‘yan uwa ku saurara, mu muka ga jiya muka ga yau, ga shawara. Shi duk mutumin da yake jin yunwa
ko da sa'anka ne ƙarfin ku ɗaya da shi, to wannan yunwar za ta sa ƙarfinsa ya fi naka, ba ka da yadda za ka yi da shi, domin wanda yake jin yunwa bambancinsa da mahaukaci ɗan ƙalilan ne. Don haka damusa na farko ba ƙaramar dabba ba ce, tana da ƙarfin da ba za mu iya mata ba, balle kuma tana jin yunwa. Don haka ba abin da zai maganinta illa fikira da basira. Don haka za mu yi mata wayo, za mu ba ta jarrabawa guda 3. Idan ta iya ci, za mu zauna da ita mu yi yarjejeniya. Don haka wannan ita ce mafita a ganina. Sauran namun daji cikin mamaki suka ce da wannan jakin dawa, to yanzu farke wace jarabawa za ka yi wannan fusatacciyar damusa mai cike da yunwa? Ya ce ku dai ku bari ku gani. Dandanan namun dawa suka sa wa jakin dawan nan ido, ya taho inda damusan nan take, ya ɗan dakata daga nesa, ya ce da ita, ke damusa, muna da magana da ke. Ta miƙe tsaye ta tada kunnuwa da jajayen idanunta kamar garwashi, tana huci cikin ɗumauta domin yunwa ta gama firgita ta. Ya ce da ita, namun dawa mun yi taro kuma mun yanke hukuncin cewa babu yadda za a yi kowa ya kawo miki abinci a dajin nan, domin bakunanmu suna da yawa, mu ma nema muke mu ci. Idan muka kawo miki mu me za mu ci? Amma mu ba mu kyamace ki ba, za mu zauna da ke idan kin iya cin jarrabawa guda 3 ta zama a wannan daji a matsayin ƙa'idanmu. Damusan nan ta kaɗa jela ta ce, wace jarrabawa ce za ta fi ƙarfina a tunaninka, kai jaki mai zane a jiki? Ya ce, ai shi muke so mu tabbatar da hakan, idan har za ki iya cin jarrabawan nan guda 3. Damusa ta ce, faɗi mu ji wace jarrabawa ce? Jakin dawa ya ce da ita, muna da jarrabawa akan haƙuri, muna da jarrabawa akan gaskiya, sannan muna da jarrabawa akan wato ƙarfin hali da jarumta. Idan duk kin iya cin wannan jarrabawar, to za mu zauna lafiya da ke bisa ƙa'idar da za mu sa miki. Damusa ta yi wani gurnani ta ce, wannan ai ƙaramin aiki ne a gare ni. Ya ce, to ki zo mu je gaban sauran dabbobi domin a gaya miki da kuma yadda za ki fara. Damusa ta biyo bayan jakin dawa, suka zo gaban sauran namun daji. Namun daji cikin razani kowa yana zara ido, kada damusa ta far masa. Jakin dawa cikin ƙarfin hali ya ce da damusa, gobe za ki zauna a kan kamfan nan bakin ƙorama inda namun dawa suke ƙoto suna shan ruwa tun fitowar rana har faɗuwarta, ba tare da kin ci ko kin sha ba, kuma ba tare da kin cutar da kowane namun dawa ba, ko da fara ce. A nan za mu gani za ki iya cin jarabawar farko? Damusa ta ce, wannan ai ƙaramin aiki ne, mu je zuwa. Washe gari damusa tana kwance a bakin ƙorama, tana ganin yadda namun dawa da tsuntsaye suke kai kawo ta kusa da ita, sai dai ta kalla tana zubar da yawu, ba ta da ikon taɓawa, ruwa ma tana gani ba ta da ikon sha. Damusa ta galabaita, sai dai ta tashi ta kwanta, ta murgina nan ta murgina nan. Jakin dawa na kallanta, da ta yi wani ɗan motsi sai ya ce, wannan shine haƙuri fa. Har Allah ya sa rana ta faɗi. Damusa ta ce da jakin dawa, to an gama wannan. Jakin dawa ya ce, tabbas, sai kuma gobe. Gobe za ki zo a yi miki gwaji na biyu. Washe gari damusa aka kawo mata wasu tukwane guda 3 a rufe, aka aje a gabanta. Jakin dawa ya ce da ita, wannan tukwanen, ɗaya tukunyar zuma ce, ɗaya tukunyar nama, ɗaya kuma tukunyar duwatsu. Muna so mu ga gaskiyarki, ki faɗa mana gaskiya,
me ya rabo ki daga ainihin dajin da kike zuwa wannan daji? Damusan nan ta yi shiru. Jakin dawa ya ce, idan baki faɗa mana gaskiya ba, mu mun sani, kuma za ki faɗi jarabawa. Kuma wannan tukwanen ba ki ba zaɓin ɗaya daga cikinsu. Gaskiyar ki ce kawai za ta samu baki damar zaɓar tukunya ɗaya sakamakon kin faɗa mana gaskiya. Bakin damusa na dilalar da yawo, tana so ta ci abin da ke cikin wannan tukwane. Ta ce, gaskiyar magana, dajin da nake an koro ni ne sakamakon haɗin kan da dabbobi suka yi, suka daina jin tsorona. Na daina tasiri a kansu, ba na iya farauta, yunwa na neman halaka ni. Shi yasa na ga ya dace in canza muhalli in dawo inda za a dinga jin tsorona, ina kalace cikin girmamawa. Ina so ya zamto duk inda na motsa ana tsorona. Sauran namun daji suka kalli juna. Jakin dawa ya ce, tabbas kin faɗi gaskiya. To don haka wanda ya faɗi gaskiya ga sakamakonsa, cikin tukwanen nan 3 ki ɗau ɗaya. Damusan nan cikin hanzari ta fasa tukunya ɗaya, tunaninta ko dai tukunyar zuma ko ta nama, amma kash sai ta fasa tukunyar dutse. Ta yi gurnani da zumma cewa za ta sake, ba ta yadda ba. Jakin dawa ya ce, a'a Damusa, wannan shine gaskiya, ba a haka, za ki faɗi a jarabawan nan. Haka ta haƙura, ba ta yadda ta iya. Sai jarabawa ta 3 ta ƙarshe. Jakin dawa ya ce mata, washe gari, yanzu shine mu jarraba ki akan wato jarumta. Idan kin haye wannan, to kin haye jarabawan nan gaba ɗaya kin cinye. Ya nuna mata wani waje ya ce, ga wani wuri can ruwa na taruwa sakamakon itatuwa da suka toshe hanyar ruwan. Da ke za a haɗu a yi aikin gyaran gurin. Idan har kika iya yin wannan aiki tare da sauran namun daji, ba tare da kin cutar da kowa ba, kowa ya yi aiki cikin amana da yadda tare da ke, to wannan kin ci jarabawan nan gaba ɗaya. Kin samu lasisin da za mu zauna tare da ke da kuma ƙa'idojinmu. Damusa ta ce, wannan ƙaramin aiki ne. Damusa da ita farauta ta sani, sai dai ta kashe ta ce, yau ga ta za ta yi aiki na ƙarfi tare da sauran namun daji. Kai, yunwa ba wasa. Haka dai damusan nan suka shiga aiki da sauran namun daji. Aka gyara guri, ana cikin aikin ne, damusa ta taka wata ƙaya, ta ɓula mata ƙafa. Ta yi wani gurnani na jin raɗaɗi. Sauran namun daji suka firgita, suka koma gefe. Jaki ko ya zaburo. Jakin dawa ya ce da ita, wannan shine jarumtar. Damusa ta gyaɗa kai, ta lashe ƙafarta, ta ce, kash, ta ce, haka yake. Haka ta yi haƙuri. Bayan an gama aiki, ta ce tana jira ta ji an yabe ta ko an wani ba ta wani girma na musamman. Sai jakin dawa ya ce da ita, to muna taya ki murnar cin jarabawan nan. To ga ƙa'idojinmu. Na farko, za mu baki ki zauna cikinmu ne. Idan kin bi wa'annan ƙa'idojin, ba ke ba zalunci, ba ƙwace, ba sata, ba fin ƙarfin na ƙasa. Za ki ci ki sha abin da kika iya farauta da kanki ba tare da zalunci ba. Ba cutarwa ga sauran ƙananan namomin daji. Sannan shi ne kika cika ƙa'idar da za ki zauna tare da mu. Ƙin amincewa da wannan ƙa'idar za ta sa dukkan namun dajin nan da kike gani kewaye da ke, mu fatattake ki bar dajin nan. Idan kin yadda, wannan shi ne ƙa'idar mu. Sauran namun daji kowa ya daina tsoronta, saboda ganin yadda aka saki jiki aka yi abubuwa da ita, ta daina ba wa kowa tsoro. Damusa kwa ta riga ta gama galabaita, ta ce ta amince, ta yarda da wannan ƙa'idar. Wannan shi ne ƙarshen labarin nan. Abin da labarin nan ke koyar mana shi ne, dai inda aka ce mutum na da basira, ba shi da wato ƙarfin hali, to za ka tarar tamkar
wato wuta ce ta kama ciyawa, busasshiyar ciyawa, dandanan za ta lamushe ta. Idan kuma aka ce mutum wato ba shi da ƙarfin hali amma kuma yana da tunani, to tamkar ganga ce babu makaɗin bugawa. Jama'a masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan labari, da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan labarurruka masu kaifafa zukata. Mu huta lafiya.